Kutaba yare kutaba soja ba wasa ba sojan kasan mu sojan yaƙi sun gumi itacen manya. Abun na da yawa mutuwa da talle ko kasuwa. Ina kuke masoya 'yan kokowa, ina kuke masoya Abba Ibrahim sarki 'yan kokowa na bana, ina kuma masoya artisan militaire Mamman Sani mai goshin waka, shugaban mawakan sojojin Niger baki daya. Kawo abun nema ya samu mata ɗan haya ta aihi keke. To ga gagarumin wasa na wadda artisa militar Mamman Sani mai goshin waka ya shirya ma sarki 'yan kokowa Abba Ibrahim. Dukkan masoyanmu na Nijar gabaki daya da ganyen mai na ko'ina mun shirya babban wasa da za a yi a Palais du Sport ni da Mamman Sani mai goshin waka mawakin Sojawa. A Palais du Sport na babban birnin Yamai ranar Asabar ko ya ce muku ranar Samdi karfe 3 na maryace tare da kudin shiga jika guda zango hinka 1000 francs seulement. 5000 francs pour les VIP. Ma'ana abin da ya sa Mamman Sani mai goshin waka ya shirya ma Abba Ibrahim sarki 'yan kokowa wannan wasa don kawo gudunmuwar shi tare da ware wani kaso na musamman daga cikin kudin da za a samu ya mika ma Abba Ibrahim sarkin 'yan kokowa a matsayin gudunmuwar shi ta shugaban mawakan sojojin Niger da IS gabaki daya. Mu 'yan kokowa mun jama mu samu irin wannan tallafi ba gaskiya. Mamman Sani ya nuna mu duka 'yan kokowa na Niger kauna, sai mu ce Allah shi mishi albarka. Wannan tallafi da yake kokari yayi mu Abba, sai mu ce Allah shi mishi albarka kuma Allah shi mishi budi wanda he wannan. Muna kira ga masoya na Abba mazamna ya mai, muna kira gare ku duk wanda yake son shiga Abba, mai son Abba, in Allah ya yarda 4 ga watan nan ranar Samdi Mamman Sani ya tanada muna al'amurra kala-kala wasanni na kirki a Palais du Sport. Duk wanda ke kaunar Abba Ibrahim insha Allah mun gayyace ku a can ranar Asabar. Kudin shiga jika guda ne, bakin kare 3 in Allah da sai zuwa marice. Muna kira ga masoya a kama kudin na jikan nan da zaka biya ba ka ba Mamman Sani na ba, Abba Ibrahim ne ka ba ita, saboda gudunmuwa ce aka shirya mishi na yaro shi samu ƙwarin gwiwa ya san lalle ya mai yana da masoya sosai kuma a nuna mishi an ji daɗin wannan takobi da Allah ba shi. Shi ya samu Mamman Sani ya ce to yaro zan baka tawa gudunmuwa da zan iya baka. Muna kira ga masoyanmu su nuna mana so mu gani insha Allah. Allah kai mu da rai. Sponsor officiel Alhaji Dan Malikin mai damisa jirgi na mutum kano kayan artiste invité le cœur de la garde nationale yara mayan gobe mai laya kiyaye mai zamani le cœur de la garde nationale